ni dai wallahi tahaddusan bi ni'matillah, wallahi tallahi nakan manta lokacin da za a ce zan yi sujada a samu lokaci mai tsada wai in tambayi duniya. Wallahi saboda ni ina ganin ta arhan banza ce, saboda ina gani Allah yana ba arna waɗanda suke masa kafirci, baka ni ba sai na roƙe shi ba wallahi, in dai duniya ce. Amma abin da ke da tsada wanda sai waɗanda yake so yake ba su, wallahi shi ne nake damuwa. In na yi sujada wallahi idan sa zan roƙa, naka daɗe ni ban roƙi Allah wani abu da duniya ba wallahi, so da na ga yawanci haka ban roƙa ba a banza ina samu, sai na ɗauke ta banza ce, saboda ina ganin mutane da yawa 'yan banza suna samu, ni da ba ɗan banza ba mai tsaza hana ni. Wallahi tallahi in ka zo ka roƙi Allah abu mai muhimmanci wanda sai mutane kaɗan yake ba waɗanda yake so, to sauran sai ce to duniyar ma banza ga ta, da haka muke samun ta, alhamdulillah. Amma ka zauna don Allah yanzu wani fa ka gaida ta haka yana ta gaida, amma wai duniya yake tambaya. Haba duniyar. Wallahi tallahi in ka zo ka samu lokaci mai muhimmanci sai in ga wallahi wannan lokacin ya fi duniyar ma gaba ɗaya tsada. Ya zan yi amfani da irin wannan lokacin kuma tambayi duniya? Kuma galibin irin wannan sai na tara, in ma ina da wata damuwa da ta dame ni ta duniya, sai na tara na yi abin da sai in yi shi sau ɗaya sai in manta in bar shi. In ka ci gaba da neman wani abu na wanda zai maka amfani a lahira, sai ga wancan ɗin a layi Allah ya kawo shi, ba ta inda kake tsammanin ba. Saboda galibin mutane yanzu, wani misali yana neman employment, yana neman aiki, ya gama makaranta, ya kasa gane sirrin duniya, kullum yana addu'arsa shi kullum akan ya samu aiki da wuri kaza, yayi kuma bai samu ba. Wai ga maka kaza kai, wai ga maka yana ta yi. To Allah kuma ya sa asali dama wannan layin ba ta nan ne inda zai bashi arziki ba shi, to shi kuma sai ya capitalizing akan nan. Ai Allah ka bar masa a buɗe idan duniya ce. In ka zo ka samu lokaci a wurinsa mai tsada, to nemi yadda za ka samu fada a wurinsa. Shi kuma ba wanda yake samun fada a wurinsa sai wanda shi yake so. To abubuwan da suke sa Allah ya so mutum su za ka yi ta yi a lokacin ka nema. Allah ka so ni, ka ƙaunace ni, sai ka yi abubuwan da zai sa Allah ya ƙaunace ka. Sai ka ga wancan abin da kake ta neman, in kana so ka samu aiki, me yasa kake so ka samu aiki? Ina ce kuɗi kake so, to kuɗin ka kai ba ta wurin aiki yake ba. Me yasa sai ka je kayan aiki? Da wanda zai aiki ya samu kuɗi da wanda zai samu kuɗi a banza, ba ƙarar Allah ya baka a banza ba. Baka je ka roƙi abin da yake da Allah baya ba wa kowa sai wannan da yake so. Amma duniya yana ba da ita liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Kuna fahimta da kyau? Duk yadda za ka roƙi duniya wallahi ba za ku kai banu Isra'ila ba.